Salamun alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masu biya ta wannan kafa ta Sadiq Ali Musa, ko kuma ka kalla wannan bidiyon a YouTube. To nan muna ɗauko muku haramin Imam Rida alaihi salam. Kamar yadda kuke kallo ga mutane nan cike sun zo yin ziyara da kuma neman tabarruki a wajen jikan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda shine limami na 8 a cikin jerin imaman ahlul baiti. Yau rana ta biyu a ziyarar da na zo Mashhad, da ce bari dan muku wannan bidiyo domin ku ga yadda wani bangare daga cikin wuraren yake. Kuma ka lura za ku ga jama'a da dama, kowa yana zaune yana yin ayyukan ibada da ziyarori da sallah domin samun kusanci ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma kowa da muka gani ga kowa cikin hijabi, ana kiyaye duk wasu abin da ya shafi shari'a ta addinin musulunci da dokokinsa. To yanzu dai gani nan ina son in dan je kai nuna muku inda za ku iya ganin zari din, wato inda shi al-Imam Ali bin Musa Rida alaihi salam yake kwance, wanda a nan za ku ga kan cewa nan wajen shan ruwa ne da aka yi, ana ta ajiye irin wannan kofin, disposal cup, wanda in ka sha za ka rabu da shi sai ka zubar da shi. To nan mutane da ƙasa daban-daban, ba kawai irakawa ba kawai iraniyawa ba, mutane ne daga wurare daban-daban suka zo suke ziyarar ɗan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shi dai wannan ibawan Allah, imami na 6 a zamaninsa, Ma'mun ya rabo shi da birnin Madina, ya kawo shi nan wajen saboda kasance ya saka masa ido a kansa, saboda ya hana shi yin wani motsi. Da ya zo nan kuma sai zamanto kuma ya sake tara jama'a. Su dama ahalin gidan manzon Allah haka suke, duk inda suke za ka ga al'umma na bibiyar su. Kesa ana ce masa Imamul Gharib, wato bakon imami da ya zo samu kansa inda wajen da yake na bakuntaka, amma bai fasa abin da yake yi ba. To nan dai ga munan dai mun zo ɗaya daga cikin hanyoyin da ake iya kallon zari din, wanda kuka lura daga nan za ku iya hangowa daidai gwargwado. Yanzu misali daga nan kamar da na hasko muku, ga shi can wajen kuna iya kallo. To amma nan shi ne ɓangaren da akan iya samun gani, amma mun ga jama'a sun cikin wajen. To haka da yanayin yake, idan kuka duba za ku ga kan cewa mutane ne ko ta ina suke ta zuwa. Assalamu alaika ya Ali bin Musa Rida Murtada wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.